A dogon jaya tun ɗazu na ganka sai ɓacin rai kake yi. Zazzaɓi daban mai shan magani daban? Oh, na fahimce ka. Amma baka da labari kotu ta ce Gawuna ne ya ci zaɓe? Wallahi ban yarda da wannan. Kai kuma ɗan kwamba ina ka shiga ne kwana biyu ko kana jimamin wannan hukunci da kotu ta yanke akan shari'ar Abba Gida Gida da Gawuna? Gaje da kaddara ta kasance ne. Kai na Buriska ka yarda da wannan hukuncin da kotu ta yanke? Ko na boratiri ce ba sai mun ga zahiri. Gaskiya ne na Buriska, dole sai an ga zahiri, amma mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf ya ce zai je kotu domin a tabbatar da nasararsa. A tabbatar da ni. Domin a tabbatar da nasarar Abba Gida Gida a basu haƙƙinsa, ko ba haka bane Baba Dan Audu? Shine. Da kyau Baba Dan Audu, ko ba haka bane Hawa? Kwarai kuwa. Gaskiya ne Hawa, amma ya nake ganin kamar da damuwa a fuskar ki. Ko ɗaya. Ki ma kwantar da hankalinki, mulkin Abba Gida Gida ba zai taɓa ƙwatuwa ba, Abba zama daram insha Allah. To ya isa. To naji, Gwanja, naji Gawuna yana cewa shine nasara a wannan zaben. Ƙarya yake yi munafiki ne ku. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.